Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu. A kullum dai naku ne Ali Muhammad Adam. Yau tutorial ɗin da zamu yi ne akan yadda zaka bi diddigin layin mutum. Zaka ga yadda yake kirayen da yayi da duk wasu dai tarkace dai. Yes dai abin da muke nema zamu yi downloading wannan. Zamu yi downloading E2 PDF. Zamu shiga Play Store. Sai ka yi search na searching E2 PDF da kuma shi ne a fito wannan na farkon. To kasancewa ni na riga da ni downloading din shi, yanzu da zai faru sai in danna open. Da danna open to gashi nan sai mu ce mashi click to continue. Idan yanzu lambobi so muke mu ga message ɗin da aka wa mutum sosai, to za mu shiga na farko. Idan tunda mu dai kira muke, to sai mu ce ne general call long ga wannan na biyu. Idan muka buɗe shi ga nan a call long detail, to call long detail abin da zai faru suka ce enter output file PDF. To sai mu sa mashi suna, Yadda a ce mashi 1QQ. Sai mu ce don. Abin da zai faru yanzu sai mu ce mashi wannan export to PDF ɗin ga nan zai ce mana please wait. Yana searching ga nan exporting to PDF. Yana searching. Bayan ya ce file created successfully, to abin da zai faru sai mu minimizing. Kawai abin da zamu yi yanzu sai mu tafi cikin file manager. Idan muka je file manager sai mu tafi all files. Sai mu ce internal sharing storage. Sunan shi wancan abin da muka downloading gashi nan folder sunan shi E2 PDF. Sai mu shiga, to ga wanda muka yi nan 1QQ sai mu buɗe ta. In muka buɗe ta zamu ga duk wani kira da nayi gasu nan, lambobi duk gasu nan sun fito duka. Duk gasu nan waɗannan sunan gasu nan wanda nayi receiving ne da wanda ban yi ba. Duk gasu nan sun fito. Duk gasu nan. To a yau dai iyaka tutorial ɗin da zamu kawo muku kenan. Naku ne Ali Muhammad Adam. Kar ku manta da subscribe sannan kuma ku danna mana alamar like.